Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na ilimin Fisiyoloji a harshen Hausa. Idan ba ku manta ba a satuttukan da suka gabata, mun tattauna akan homeostasis, body fluids da kuma excitable tissues. Wanda a wannan satin za mu yi magana ko za mu tattauna akan autonomic nervous system. Autonomic nervous system. Kalmar autonomic tana nufin wato abin da yake faruwa ba tare da wani an sha wahala ba ko an yi yunkurin yin wani abu misali da kanshi yake faruwa. Nervous system kuma yana nufin sashe ne wanda a jikinmu wanda yake da alaka da kai kawo na sako daga kwakwalwa zuwa jiki, daga jiki zuwa kwakwalwa, wanda yake amfani da nau'i na lantarki. Saboda haka autonomic nervous system yana nufin wani sashe ne na jikinmu wanda yake kai da kawowa na sako ta hanyar amfani da lantarki, wanda ba mu muke wannan wato sarrafa shi ba da kanshi yake faruwa. Misali kamar bugun zuciya, kamar motsin hanji da sauransu. Duka wannan autonomic nervous system ake kiran, saboda suna aiki ne ba tare da mun ba su umarni ba ko ba tare da sun nemi izinin mu ba. Kuma kamar yadda muka tattauna a baya cewa nervous system shine misali tsarin da na kai da kawo sako daga kwakwalwa zuwa inda ake bukata wato abu ya faru, ko kuma daga wannan wajen zuwa kwakwalwa. Ka kenan daga misali zuciya zuwa kwakwalwa, ko kuma daga wajen hanjin nan zuwa kwakwalwa, sako na kai kawowa ba tare da izinin mu ba, amma a lokacin da ake bukata haka. Autonomic nervous system ya kashi biyu. Akwai sympathetic division, akwai parasympathetic division. Idan aka ce sympathetic division ana nufin wani bangare ne na sympathetic da kuma wani bangare daban na parasympathetic. Idan muka ɗauki sympathetic, za mu ga cewa wani tsari ne shi ma wanda jikinmu ke motsi ba tare da izininmu ba, amma a lokacin da ake buƙatar wato ƙarfi. Misali idan mutum yana so ya faɗa ko mutum yana so ya gudu, lokaci guda za ga zuciyarsa ta ƙara gudu da ƙarfi wanda ba tare da izinin mu bane ba. A lokaci guda za ga numfashin shi ya ƙara yawa, wannan ma ba tare da izinin mu bane. Sannan idan mutum yana so ya faɗa misali, za ga fuskar shi ta yi ja ko kuma jikinsa na karkarwa. Duk wannan yana faruwa ne sanadiyar sympathetic division, wato bangaren da yake kula da wato kai da kawo sako wanda baya buƙatar izinin mu domin a shirya mutum ya abubuwa na wanda suke buƙatar ƙarfi. Shi kuma parasympathetic wani ɓangare ne a rabe-raben wato autonomic nervous system wanda yake aiki a lokacin da muke buƙatar hutu. Kamar misali idan mutum ya ci abinci, za ka ji kawai bacci ya kama shi. Wato nika abincin nan da sarrafa shi da sauransu yana buƙatar a yi shi a hankali, saboda haka sai saƙo ya je ƙwaƙwalwa sai ta ba da umarni domin jikinmu ya sanyi, wato ko kuma ya rage ƙarfi, wato mu zauna mu kwanta mu huta domin abincin nan ya samu ya sarrafu. Ko a lokacin da mutum yake so ya bacci misali, numfashinsa yana raguwa ya dawo kaɗan, wato ɗumin jikinsa yana raguwa, bugun zuciyarsa yana raguwa sosai domin ya samu ya huta, ya ba abubuwa, ya samar da abin da ake buƙata, jiki ke buƙata a hankali. Wannan shi ake da parasympathetic da kuma sympathetic. Akwai bambanci da zamu lissafa muku yanzu a gaba tsakanin sympathetic da parasympathetic autonomic nervous system. Duka suna ƙarƙashin autonomic nervous system. Duka suna aiki ne ba tare da izinin mu ba, amma kuma duka suna da bambanci. Bambancin da ke tsakanin sympathetic da parasympathetic shine kamar haka. Sympathetic akwai wani suna da ake gaya mai, ana ce mai fight or flight, ma'ana kai gudu ko kai faɗa. Shi kuma wannan tsari ne wanda misali idan lokacin da kai niyyar yin faɗa ko a lokacin da kai niyyar yin gudu, sai a sakamakon misalin da na baku a baya, sai hanyoyin jini su buɗe, jini ya dinga wucewa da sauri, hanyoyin numfashi su buɗe, mutum ya dinga numfashi da sauri da sauransu.
Wannan ba da wannan misali ne saboda shine kaɗai wannan abubuwa guda biyu, gudu ko kuma faɗa, shine yake sa mutum misali jikinsa ko ina ya mimmiƙe, ya ƙoƙarin bayar da misali ƙarfi, ko kuma sinadaran da suke jikinmu su yi ƙoƙarin su ba wa jikinmu ƙarfi. Akwai tsari wanda na faɗa muku na wanda ake kira da metabolism, wato duka wani sarrafe-sarrafe da kimiyya da suke faruwa a cikin jikinmu, wanda su ma sun kashi biyu. Ana ce akwai catabolism, akwai anabolism. Wanda catabolism shine abincin da aka riga aka ajiye, misali ka ci abinci aka sarrafa shi, aka shigar da shi inda ake so a ajiye ya yi amfani, wanda ake so ya yi yawa, ana so a ajiye shi, aka ajiye shi, ana buƙatar a dawo da shi domin a sarrafa shi ka ƙara amfani da shi, kamar misali suga da shi ke ba da energy ko wanda shi ke ba da ƙarfi, shi ake kira da catabolism, wato a daddaga wannan abincin domin a samar da wannan ƙarfin na jiki. Anabolism kuma shine haɗa wannan abincin domin a ajiye shi. To in ka duba, sympathetic yana amfani da mai ƙarfi, saboda haka a lokacin da ake ninnika wannan abincin domin a bada energy, ana buƙatar mai sympathetic. A lokacin da kuma ake haɗa wannan abincin domin a ajiye shi, ana buƙatar mai shine anabolism. Misali, ana buƙatar parasympathetic. Wannan shine bambanci mafi sauƙi da zan iya ƙoƙarin in kawo muku, tunda mu ɗalibai ne duka, muna so mu samu kyakkyawar fahimta ne ga wannan wato ilimi na physiology. Sai abu na gaba shine sauye-sauyen da suke faruwa a lokacin da jikinmu ya samar da ko ya shiga yanayin sympathetic ko kuma ya shiga yanayin parasympathetic. Wato ya shiga yanayin da jiki yake bukata ya nuna yana da ƙarfi, da kuma ya shiga yanayin da jiki yake so ya huta, wanda duka hakan baya bukatar izininmu. Zan tafi da misalin faɗa da tsoro, kamar yadda ne muku misali a baya, faɗa da gudu. Idan mutum ya ji tsoro ko yana yunkurin yin faɗa, ga canje-canjen da suke faruwa a jikin shi. Idan wato sympathetic kenan, idan mutum jikinsa na buƙatar hutu, misali bacci ko zama ko wani abu, ga sauye-sauyen da suke faruwa a jikin shi. Idan tsarin sympathetic ya shiga, idanuwanmu, wato ƙwayar idanuwanmu sukan bubbuɗe, wato a samar da iska ta shiga cikin idan, domin idan ya gani sosai, wato a samar da ƙarfi na gani kenan. Kunga dai ƙarfi ta ƙara shigowa yanzu. Idan kuma muka shiga tsarin parasympathetic, wato hutu ko bacci ko waye, ƙwayoyin idanunmu suna tsukewa domin wato energy, wato ƙarfi ya ragu a jikinmu domin mu samu mai bacci ko mu huta. Idan muka shiga tsarin sympathetic, har wa yau bugun zuciyarmu yana ƙaruwa domin a samar da jini ya je duka jikinmu, domin sai da jini ne ake samun mutum ya dinga yin motsi, ko ya yunkurin gudu sosai, ko kuma ya yunkurin yin faɗa. Ko a Hausawa suna cewa ya kake abu kamar babu jini a jikinka. Ka za gane cewa yawan jini da yake jikinmu, yawan yanda mutum zai samu ya yi ayyuka. Saboda haka ƙarfin matsar da zuciya take yi idan mun shiga tsarin sympathetic na ƙaruwa, saboda a matso jini ya samu ya shiga cikin jiki sosai. Idan kuma mun shiga tsarin parasympathetic, matsar zuciyar yana raguwa. Numfashi da muke shaƙa na ƙaruwa saboda ana buƙatar sinadarin oxygen, wanda shi ne yake ba mu dama mu yi abubuwan da ya kamata, wanda shi kuma sasuka na jikinmu da kuma ƙwayoyin halittunmu suke buƙata domin su aiwatar da rayuwa ko kuma su rayu. Saboda haka a lokacin da sympathetic ya shiga, wato lokacin da muka ji tsoro ko kuma ran ya ɓaci da wani abubuwa, numfashinmu yana ƙaruwa domin a samar da sinadarin oxygen ya shiga cikin jikinmu sosai, saboda mu samu mu yi wannan abubuwan, saboda su ƙwayoyin halittun samu su rayu da wannan ƙarfin da ya samu. A lokacin kuma parasympathetic, numfashinmu yana raguwa saboda a samu da hutu. A lokacin da ran ya ɓaci ko muka yi yunkurin yin gudu, yawun bakinmu na samuwa, za a samu yawo a bakin mutum, amma kuma mai kauri. Amma a lokacin da aka samu parasympathetic ko aka shiga yanayin parasympathetic, wato lokacin da ake bukata a yi hutu,
yawon bakinmu na samuwa amma misali mai yawa kuma tsinkakke. Shi sa mutum idan ya ga abinci za ga bakinsa yana da lalai yawo, ko kuma in yana bacci za ga ya tara yawo a bakinsa misali. Duk wannan yanayi ne in aka samu hutu za ga yawo yana zuba sosai. Amma a lokacin da kake gudu akwai yawo a bakinka amma kuma mai kauri ne. Shi sa yawanci za ga 'yan bal idan sun tsaya za ga sun tofar da yawo, kuma yawon za ga cewa mai kauri ne. Wannan tsarin sympathetic ne saboda gudu. Yadda muka ji alaƙar bambanci tsakanin sympathetic da parasympathetic, akwai inda kuma suka sha bamban. Kamar misali a zuciya, idan misali muka ji tsoro ko kuma wani abu, bugun zuciyarmu na karuwa a lokacin da muka ji tsoron na kuma lokacin da ake yunkurin yin fada idan rai ya ɓaci. Amma idan a tsarin parasympathetic ne, sai dai kawai zuciyar da kanta ta yi ƙasa ba tare da wannan parasympathetic din ya ba da umarni misali ba. Inda wata ran za ka ga bacci ko ya ɗauke ka ne ba tare da izinin ka ba, irin wannan misali. Wata ran kuma da kanka za ka yi niyyar kai bacci ko kuma ka huta. Sannan idan muka zo ɓangaren wato motsi na kayan ciki a lokacin da muka ci abinci, ko ina za mu ji cewa sympathetic yana ƙara abubuwa, shi kuma parasympathetic yana ragewa. Amma a wannan lokacin sympathetic yana rage motsin kayan cikin ne a lokacin da aka ci abinci, shi kuma parasympathetic yana ƙara motsin kayan cikin ne a lokacin da aka ci abinci. Misalin da na baku na farko shine idan mutum ya ci abinci ana buƙatar ya huta, ya ɗauki abincin na a sarrafa shi, a niƙa shi ko a daddagargaza shi da sauransu. Wannan aiki ne na parasympathetic. Ka aiki nan motsi na kayan ciki parasympathetic ne yake sa ya su ƙaru misali. Wanda kuma sympathetic yana rage motsi na kayan ciki ne. Wato sympathetic yana rage motsin kayan ciki a lokacin da aka ci abinci, shi kuma parasympathetic yana ƙara motsin kayan abincin nan ko kuma kayan cikin nan a lokacin da muka ci abinci. Iya wannan ma zai isa ka fahimci cewa me zai faru da yanayin fitar da wato bayan gida ko kuma fitsari. Nan an ce kayan ciki sun rage motsi a lokacin sympathetic, lokacin da muke gudu kenan, ko kuma lokacin da muka ji tsoro. Motsin kayan ciki ya ragu, ga abinci a ciki. Idan ciki bai motsi ba, kayan ciki ba su motsi ba, ai ba za a samu damar da za a fitar da bayan gida ba. Saboda haka mun ƙara samun wani misali na cewa bayan gidanmu yana raguwa. Shi sa da wuya ga mutum yana gudu ko da yana jin wani yanayi, inda ba matsoshe sosai ba ya fitar da bayan gida, sai dai in tsoron ya kai tsoro ne, wannan kuma wani tsari ne na daban. Kuma parasympathetic a lokacin da muka huta, za ga mutum da ya gama cin abinci ya huta, ya ɗan yi bacci kaɗan ko na minti 2, jikinsa ya niƙa abincin yadda ya kamata, za ga yana so ya shiga banɗaki ko wani abu, kuma sai hankali ya kwanta sannan mutum za ka je yana so ya fitsari. Yawanci yara za ga, ko da ke yara daban ne tunda su ba su da iko akan fitsarinsu ko rike fitsarinsu, musamman 'yan shekara 5 ko ƙasa da haka. Amma misali a lokacin da muke wanka, idan za ka iya tunawa in kana wanka, in ka ji sanyin ruwa, irin ka ji daɗin ruwan nan, za ka ji kawai ka sake fitsari kana cikin wato shawa. Ba abin dariya ba ne kuma ba abu ne na jin kunya ba, yana faruwa ne saboda jiki ya samu hutu ne, sai ka ji kawai fitsari ya fita, ko kuma kana so ka fitar da wannan fitsarin. Amma lokacin da kake gudu kuma komai naka ya tsutsuke, ya kakkame, kawai kokarin ka tsira, baka tunanin wani fitar da fitsari kuma fitar da bayan gida. Wannan shine yake faruwa. Shi sa in dai mutum ya shiga banɗaki ya daɗe, zai wuya ga bai dan yi wani abubuwa a cikin banɗakin ba. Wannan shine misali mafi sauki wanda zamu iya kawo muku. Kamar yadda na gaya muku, wannan shirin na ɗalibai ne na 'yan jami'a. Muna so mu sauƙaƙar da komai ne a bisa iya abin da zamu iya yin bayani akai. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Autonomic Nervous System ƙarƙashin ilimin Physiology a harshen Hausa. Kamar yadda kuka ji a yau cewa Autonomic Nervous System yana taka rawa muhimmiya a wato ayyuka na yau da gobe na jikinmu. Sai ku biyo mu a sati na gaba domin jin wato shirinmu na Temperature and Metabolism, wato ɗumin jiki da kuma kimiyyar da ke faruwa a cikin jikin mutum. Ko kuma ta ku yana mana maganin subscribe idan ba ku taɓa zuwa wannan tashar ba, idan kuma ku riga kun zo ku nama da maganin like domin nuna jin daɗin ku ga shirin. Sannan za ku iya tuntuɓar mu ta sashikanmu na sadar zumunta wanda za mu lissafa a nan ƙasa. Sannan ka kumanta idan akwai mai tambaya ko kuma gyara ko shawarwari, za ku yi mana magana a comment section ko kuma a
shafukanmu na sada zumunta. Sunana Dr. Yasir Aminu Ado, Wikihausa sai san barka. Assalamu alaikum.